Duka maniyyata aikin hajjin bana 962 daga jihar Gombe sun samu allurar rigakafi, wanda shirye-shirye sun yi nisa don gabatar da fara jigilar maniyyata aikin hajji a wannan mako. Sakatare na Hukumar Jin Daɗin Alhazai ta jihar Gombe, Sa'ad Hassan Adamu, ya ce yanzu haka ana sa ran ranar Lahadi 18 ga wata jirgin farko na alhazan jihar Gombe za ta tashi, yanda kuma ake sa ran jirgi na biyu za ta tashi a ran Talata 20 ga wata. We are going to start our flight on the 20th of May. Ya ce dukkanin abubuwan da ya kamata yanzu haka mun gama shiri domin fara jigilar maniyyata aikin hajji a wannan mako. Kuma mun riga da marba musu kayayyakin su tunda kowannen su ya riga da ya yi allurar rigakafi. Kuma mun ba su kayayyaki da kuma dukkanin shirye-shirye sun yi nisa don jigilar su. Ya kuma tabbatar da cewa dukkanin hanyoyin da ya kamata a bi an riga da an bi domin gabatar da aikin hajji karɓaɓɓiya. Mun yi foliyo, mun yi allurai. Yaushe ake sa ran da ku tashi? To a da yadda muka ji na malamanmu na bita suna cewa 20 ga watan 5 kenan Allah ya kai mu. Ke daga wani karamar hukumar ke? Ni daga duk local government ne. Kasa mai tsarki tun kafin su je ma su ɗabbaka wannan abin da aka koya musu, kuma gaskiya su yi kokari kada su ba wa jihar Gombe kunya, kada su ba wa Najeriya kunya. Wannan shine kiran da ake da shi. Gwamnatin jihar Gombe ta sanar da ba da tallafin kuɗi wa maniyyata aikin hajji domin sauƙaƙe musu raɗaɗi da kuma kula da jin daɗi da walwalansu. Excellency is the usual manners has also approved the usual Sallah gift. Gwamnatin jihar Gombe ta ba su kyautan kuɗaɗe 200 riyals a matsayin goron sallah, wanda ya kai riyal 200. Hukumar Jin Daɗin Alhazai ta jihar Gombe ta ce tana aiki kafaɗa da kafaɗa da sauran hukumomi domin ganin an tabbatar da aikin hajjin bana cikin aminci. Ƙarshen rahoton kenan. Abu Ubaida Danjuma Ladan, labaran NTA.